A wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkamu da warhaka da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kuma a yau mun yada zango ne a masana'antar nan ta Kannywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, inda aka tashi da alhini na rashin fitacciyar jarumar nan wato Fati Sulo. Jaruma Mansura Isa ce ta sanar da rasuwar ta kuma ta ce za a yi mata jana'iza a wani gari da yake kan iyakar Chad da Sudan, wanda a can ne Allah ya wa ita Fati Sulo rasuwa. Bayan nan fitattun jarumai irin su Sarki Ali Nuhu da su Abba Al-Mustapha, wanda shine shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, suka fara wallafa rasuwar tata da kuma yi mata addu'a. Wasu daga cikin masu amfani da kafafen sada zumunta su ma sun fara aikiwa da sakonninsu na ta'aziyya dangane da rasuwar jaruma Fati Sulo. Abubuwan da za a iya tunawa da ita na baya-bayan nan su ne yadda ta yi suna kuma ta shahara a shafukan sada zumunta, musamman ma a dandalin TikTok, inda abubuwan da ta yi amfani da su, wasu kalmomi suka ƙara fito da ita, har ma waɗanda ba su san irin gudunmawar da ta bayar a baya ba a fina-finan Hausa suka farga a wannan lokaci. Ta yi amfani da wasu kalmomi kamar irin su kebura, inda ta ce ana karɓar kebura, wanda kuma ta yi bidiyo akan cewar fitaccen mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa ya taimake ta kuma ya cire ta daga keburin da take ciki, ma'ana dai a kunci na rayuwa na talauci kenan. Sannan kuma ta yi wasu maganganu da suka ɗauki hankali, inda take cewa nobody is perfect, har aka rika ɗaukar abin ana yaɗa shi a matsayin abin dariya da dai makamantansu. Sannan kuma a baya-bayan nan jarumar ta fito ta kare mawaƙi Rarara, inda dai abin da ya shafi irin takaddama tsakanin jaruman Kannywood, inda har take cewa duk wanda ya ce Rara baya taimakawa mutane to ya yi ƙarya, domin ita ya taimake ta kuma yana taimakon mutanen da suke masana'antar Kannywood. Har ma ta yi ikirarin cewar duk wanda ya ce zai sa hoton Rarara a kafafen sada zumunta ya faɗi maganganu marasa daɗi a kan shi, to ita kuma sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ta yi fina-finai tun wajajen shekara ta 2000 kenan, kimanin shekaru 27 da suka gabata. To ma da wannan muke addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya ji kan musulmin da suka rasu kuma ya kyautata namu zuwa. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya.